wasu kalamai ne wanda tsohon mataimakin shugaban kasa Alhaji Atiku Abubakar ya aika da Bola Ahmed Tinubu bayan shi ma waɗanda ya aiko mai. Sai dai ya bayyana cewa ko da kuwa ce mutanen Bola Ahmed Tinubu sun kai kimanin mutum miliyan 100 har ya samu idan har ya samu sa'annan kuma ya nasara a zaben da za a gudanar a nan gaba, ya bayyana cewa babu wanda ya isa ya hana shi da tallafin man fetur. Cikin 'yan kwanakin da ya gabata dai za mu iya bayyana cewa bayan da Alhaji Atiku Abubakar ya bayyana cewa zai da tallafin man fetur, Bola Ahmed Tinubu ya yi kiran wata kalma ta jahilci da ya raba ta da Alhaji Atiku Abubakar da rashin sanin tattalin arzikin Najeriya da kuma yadda za a gudanar da shi, har ya bayyana cewa idan ya ci zaɓe zai da tallafin man fetur. Domin za mu iya bayyana cewa Alhaji Atiku Abubakar ya samu hanya da zai iya yin kamfen ɗin shi cikin sauƙi kuma sa'annan ya jawo hankalin 'yan Najeriya, amma ya samu ya nasara ya haye kan karagar mulki. Amma sai dai Bola Ahmed Tinubu bai ji daɗin wannan kalamai wanda Alhaji Atiku Abubakar ya amfani da su ba a madadin kamfen ɗin nashi. Sai dai shi ma fa yanzu ya ƙara mai da martani, ya bayyana cewa ko da kuwa ce mutanen Bola Ahmed Tinubu sun kai kimanin mutum miliyan 100 babu wanda ya isa ya hana shi da tallafin man fetur. Sa'annan kuma ya bayyana cewa duk da cewa an cire tallafin ne domin taimaka talakawa amma kuma hakan bai yi amfani ba. Kuma sa'annan ya ƙara da bayyana cewa har yanzu kuɗi ɗaya na ƙara zirarewa ta cikin ofishin man fetur ɗin. Shin me amfanin cire tallafin da talakawa ba su amfana da shi ba, sannan ba su ma san ana yi ba, sannan kuma duk wahalar da ake shafa ta tsadar man fetur ɗin akan talakawan take ƙarewa, wanda na ɗaya cikin abin da ya sa rayuwa ta yi tsada sosai, domin tashin kayan masarufi yana da alaƙa da man fetur. Saboda yadda ake ɗiba kaya daga nan zuwa nan farashin ya ƙaru, dole ne wanda ya so kaya shi ma da ya ƙara farashin shi, idan har ba haka ba ko kuma ya tafka asara. Shin ya kuke ganin cewa za ku zaɓi Alhaji Atiku Abubakar saboda da tallafin man fetur da kuma inganta rayuwar 'yan Najeriya, ko kuma dai za ku tsaya da kan Bola Ahmed Tinubu wanda ya cire tallafin man fetur, sannan kun ga yadda makomar ta kasance tsawon shekara 4 mu ƙara ba shi ta damar? Shin ba za ku zaɓa wanda kuke ganin cewa shi ne wanda kuke ganin cewa zai kasance alkhairi a gare ku sa mana a comment section ku gani. Sai dai kan manta da adda, mai adda cewa Allah ba mu shugaba na gari wanda zai gyara ƙasar nan, ƙasar mai albarka.